أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan gajeren bidiyo ne zan yi dangane da wato kiran da shura, kwamitin shura na malaman jihar Kano ta yi wa wannan lawan trium da ake zargin sa da ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya masala yau a gabanta. To alhamdulillah mu ba abin da zamu ce sai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah zaman nan ya bamu natija guda biyu. Natija ta farko alhamdulillah abinda muke ta faɗa cewa ina gurin da wannan lafaza da ya jingina ya kawo su akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya kawowa ba. Abu na biyu sannan kuma ya fito ya bada haƙuri. So kun ga ai babu wanda zai bada haƙuri sai wanda ya tabbatar yayi laifi. To alhamdulillah abinda zamu ce yanzu shura, majalisar shura na malaman jihar Kano ta yi nata, yanzu saura kuma gwamnatin mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi yanzu duniya ta sa wa ido, shi kowa yanzu zai mai da hankali kansa me ya kamata ya kamata yi. Domin waɗansu musamman su yanzu da suke ta borin kunya, su maƙiya manzon Allah daga ɓangaren su da masoya manzon Allah da kuma suke kallon abin a wani irin yanayi, a'a ku fahimta duka, ya kamata mutane su fahimci wannan abin matakai ne guda uku. Mataki na farko, an samu masoya manzon Allah da suka shiga cikin kunci ta irin zagin da lawan trium yayi wa manzon Allah da su'ul adabi da batanci da yayi wa manzon Allah, wannan abin ya dame su. To mataki na farko sai suka kai ƙara gurin gwamnati. Da suka kai ƙara, wanda kuma haka ya dace su yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan sun kai ƙara, kun ga an samu matakin farko kenan. To gwamnati ba ta abu da ka. Mataki na biyu da gwamnati ta bi shine sai ta naɗa kwamiti a ƙarƙashin majalisar shura na malaman jihar Kano, cewa majalisar shura su zauna su ji wannan abin, su tantance, su haɗa bayanai. Idan sun haɗa report gaba ɗaya, an haɗa report, wannan report ɗin kuma shine zai kai mataki na uku, sai a bijirar da shi wa gwamnatin jihar Kano, a bijirarwa gwamna shine mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. To kun ga yanzu an samu wanda suka kai ƙara, gwamnati kuma ta kai majalisar shura, ta haɗa kwamiti, sun kuma kira shi ya masala a gaban su, sun masa tambayoyi, sun ji dukkan abin da yayi. Yanzu a cikin report ɗin su da suka haɗa za su tattara gaba ɗaya, su kuma sai su kai wa gwamna. To shi kuma gwamna a nan ne to shi ne wanda su maƙiya manzan Allah wahabiya yanda ba su gane ba murna za ku dinga yi cewa dan uwanku ya taɓa manzan Allah ya kyale shi ba, bai kamata ku dinga yin wannan ba. Ku jira ku ga me yi gwamnati za ta yi, wanda shi ne yanzu da mu masoya manzan Allah da ku maƙiya manzan Allah kowa zai sa wa abin ido. Yanzu ido yana kan mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Menene matsayin manzan Allah a gurinka? Shin za ka ɗauki matakin da ya dace, za ka yi abin da ya dace? Saboda ga report ƙarƙashin kwamitin da ka naɗa, yanzu an kawo maka report, kuma a cikin report ɗin nan wannan bawan Allah bai iya fitowa ya nuna gurin da ya ga wannan abun ba. Bayan wannan ya kuma fito yana ba wa mutane haƙuri, wanda an yi ta neman tun kafin a kai wannan gaban ya fito ya haka, bai yi ba sai yanzu. To yanzu duniya za ta mai da hankali kan mai girma ko gwamnatin mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, a ga wani irin shi kuma solidarity zai yi wa annabi. Abinda muke expecting, muke sa tsammani bayan shura ta yi wannan, mutane sai ku ji shi ne yanzu shi kuma mai girma gwamnan Kano zai kira masana shari'a da masana wato jawabai kama abin da ya shafi lauyoyi da alƙalai, zai zauna da su, za su tattauna abin da report ɗin da majalisar shura ta kawo masa. In sun tattauna abin da muke tsammani, mai girma kuma gwamna sai ya tattara wannan abin, tunda ba shi bane zai yi hukunci, shi ma yana ƙarƙashin hukunci ne, zai tattara waɗannan bayanai kuma gaba ɗaya sai ya miƙa su kotu. In kotu ta wanke lawan trium shikenan yawon ku. Duk da muna sane da cewa su waɗannan mutanen za su iya yin komai, kamar yadda na sha gaya muku, ƙa'ida shine ni na sani, kuma duk wani masoyin manzo Allah ya kamata ya fahimci wannan. Wahabiyya ba za su iya ba da tsintsiyan gidansu don kare martaban manzon Allah ba, wallahi ba za su iya ba. Kuma duk abin da za su yi don kubutar da lawan trium za su yi. Dalilin da yasa kuka ga shugabannin su suna fitowa suna cewa aqidan su kenan, wannan batanci da lawan trium yayi wa manzon Allah suna faɗa, suna tare da shi akai suke. Aqidan su kenan, tsintsiyan gidansu ba za su iya bayarwa don kare martaban manzon Allah ba, za su iya yin komai don su ga sun kubutar da shi. Ya kamata ku kwana da sanin wannan. To amma da yanzu akwai mataki na ƙarshe, kuma idan kun lura wannan abin the same thing shi aka yi a kadiyan Abdul Jabbar ai. Shi aka yi lokacin da Abdul Jabbar ya fito yayi, ai sai aka ce za a zauna zaman muƙabala.
duk da shi wannan na lawan trium ba muƙabala bane, an kira shi yi bayani ne gwamnati kwamiti kuma ya kai wa gwamnati report. To kun ga Abdul Jabbar da aka kira shi zaman muƙabala bayan an yi ai sai bayan kwanaki ma gwamnati sai ta tattaro bayanan gaba ɗaya sai ta haɗa sai ta tura kotu. Kuma kotu ne kaga yanzu shi lokacin Ganduje da sauransu ai ba za a ce Ganduje yayi kaza ba, a shi kotu ya tura duk abin da ake kotu ne. To muna expecting wannan ma kila hakan kila gwamnati za ta yi yanda dai muke kyautatawa ita gwamnatin Kano zato. Kuma ku sani muna da jaddada muku, mun sani cewa gwamna kana cikin pressure na firejan su daga bangaren shugabannin makiya manzo Allah, kana shan fireja daga gare su tun daga shiga abubuwan da suke faɗa, kana shan fireja daga wasu 'yan siyasa. To amma ka yi tunani, in ka zo ka yi lissafi abu biyu, ga masoya manzon Allah wanda sun yadda su ba da jininsu da dukiyansu da ƙuri'ansu da komai nasu akan manzon Allah, wanda kuma masoyanka ne, sannan ga makiya manzon Allah wanda kusan kashi 95 ɗinsu ba su zaɓe ka ba. To yanzu suwa za ka zaɓa? Za ka zaɓi waɗannan masoyan manzon Allah ne wanda suke so su ga an bi musu haƙƙin taɓa musu manzon Allah da aka yi wannan abu, a kai shi kotu a tabbatar masa da in yayi laifi a hukunta shi, in bai laifi ba kotu ta sake shi, ko kuma za ka juya kawai ka ce to shikenan ka yafe wannan abun a mazauninka na gwamna, haƙƙin manzon Allah ka yafe. To wannan abubuwan dole za a sa ido a kai, duniya suna kallo me gwamnatin mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf za ta yi. To amma dai wannan shine mutane ku fahimta yanda aka yi na Abdul Jabbar, aka zaunar da shi, bayan an zaunar da shi daga baya aka kai kotu. Kuma alhamdulillah in an fake da cewa lawan trium yanzu ai ya bada haƙuri yayi kaza, shi ma Abdul Jabbar ai ya bada haƙuri, shi ma Abdul Jabbar ya bada haƙuri, kadiyar iri ɗaya ce. Aka ce Abdul Jabbar nuna bai nuna ba, kai ma lawan trium nuna baka nuna ba, aka kai Abdul Jabbar kotu aka ɗaure shi, shi ma lawan trium to a kai shi in kotu ta tabbatar mai da gaskiyarsa shikenan. Kuma alhamdulillah daɗin zaman da na jini yanda na gaya muku, alhamdulillah wannan zama ta yi ribar ta ita ce da ya zama na yanzu duk abin da za su iya faɗa ko da kotu aka je yanzu an ji abin. Kaga mun ji dama abin da duk suka ɓoye, dama mun sani me za su iya faɗa, to yanzu mun ji, sannan mu kuma za su ga me mu kuma muka tanada, kaga ba su san me muka tanada ba. Alhamdulillah yanzu mun ji me za su faɗa in an tafi kotu, kuma su ma yanzu Allah yadda za su ji mu kuma mu ma waɗansu irin abubuwa muka tanada na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa masu ƙoƙarin cewa misali ai domin abin da yake faruwa yanzu, wasu sun kwanaki suna maganan wallahi in an bar shi za su yi kaza, za su ɗauki doka a hannu. Da Allah kar ku yi haka, ba batun ɗaukan doka a hannu, ku kwantar da hankalinku, abu bai je ƙarshe ba tukunna. Kar kowa ya ɗauki doka a hannunsa, ya bar gwamnati ta yi aikinta, ya bar jami'an tsaro su yi aikinsu, kar kowa ya ɗauki doka a hannu. Kuma ka kwantar da hankalinka, ka kaddara sun sake lawan trium, kuma za su sake shi, zai zamanto free, zai yi kaza, kar ka damu, ka bar wa Allah. Allah ya taɓa barin wanda ya taɓa annabi ne? Wallahi Allah ba zai bari ba, muna ba ku ishara mu a nan Bauchi, sun taro ƙarfinsu daga dukkan Najeriya sun zo sun bawa Dr. Jaki kariya a nan Bauchi. To daga ƙarshe bayan sun gama bashi kariyan suna ganin yayi firi, da Allah ya tashi yin hukuncinsa, akwai wanda ya isa ya tara hukuncin Allah? Ba wanda ya isa ya tara hukuncin Allah. To shi ba ku bashi, ya riga ya gatsu gubar da bata da antidote, bata da magani. Bata da magani, taba annabi ai in ka gatsu wannan guban shikenan, kuma Allah ya tsare, ya riga ya gatsu wannan guban, za ta kai shi har ƙasa. Kar ku damu, kar wani ya ɗauki doka a hannunsa, su sake shi, su yi masa gida, su gina masa komai. Ba manzo Allah ya zaga ba, ba annabi ya taba ba, ku sa wa Allah ido ku gani, ku sa wa Allah ido. In dai Allah zai ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yadmau anazid, kalla, duka ga sanan waɗannan ayoyi Allah yana gaya wa manzo Allah, inna kafainakal mustaziina, mu ne zamu isar maka akan masu yi maka izgili. Allah ya ce wa manzo Allah, wallahu ya'simuka minan nas, karka walar da kanka. Su sake shi dan ya Rasulullah in sun ga dama, hatta gwamnan ma in ya ga dama kar ya bi bayan manzon Allah, ya bi bayan lawan trium din, su sake shi. Ku sa wa Allah ido kawai, ku sa wa Allah ido, ai ta addu'a kawai. Mu addu'an da muke yi, musamman 'yan siyasan da suke da hannu da waɗanda suke da hannu, muna nan muna ta jefo musu addu'o'i, Allah ya karya su, ya nuna su. Za ku ga yadda Allah zai maganin su, kowa ya kwantar da hankalinsa. Ballantana abin nan bai je ƙarshe ba, yanzu an je mataki na 2 ne ko na 3. Matakin ƙarshe shine me gwamnati za ta yi akai.
shine sai a yi ta kiran gwamnati, kowa ya kira gwamnati cikin lumana da luɗufi, to shura ta zauna, gwamnati me ke kuma zaki bai dan kare haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke so kowa yake na. Assalamu alaikum warahmatullahi